أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'idar yan uwa duk wanda yake fama da matsala ta sanyin mara ko sanyin mata ko jan sanyi ko baƙin sanyi, duk tsananin sanyi wanda kake da shi, mai tsaga gaba, mai fitar da farin ruwa, mai fitar da ƙuraje, mai ɗauke sha'awa, mai ƙanƙantar da gaba, mai jawo ɗaukewar sha'awa, mai jawo tsinkewar mani ko rashin haihuwa ɓangaren mace ko namiji. In Allah yadda aka yi wannan magani bi iznillahi ta'ala, za a rabu da duk wata matsala ta sanyi ɓangaren mace ko namiji. Abubuwan da ake bukata abubuwa ne guda hudu. Abu na farko shine za a samo tazargade, abu na biyu za a samo kanunfari, abu na uku za a samo lemon tsami, abu na hudu shine za a samo ɗanyar citta. Yanda ake haɗa waɗannan abubuwa shine da farko za a samo garin tazargade babban cokali guda ɗaya, za a samo kanunfari babban cokali guda ɗaya, za a samo lemon tsami manya guda biyu, sannan za a samo citta ɗanya manya guda uku. Yanda za a haɗa shine cittar za a kankare ɓawanta sai a yanka ta ƙanana haka, lemon tsami a yayyanka shi, sannan tazargade da kanunfari a haɗa su gaba ɗaya a cikin tukunya, sannan a kawo ruwa kwatankwacin kofi madaidaici guda 6 za a zuba a ciki sai a tafasa. A tabbatar ya tafasu sosai, mutum zai iya sa sukari kamar cokali 2 a ciki, za a tafasa gaba ɗaya, amma a haɗa da sukarin wajen tafasawa. Bayan ya tafasa sosai a sauke sai a tace, ka zuba a wani filas ko a wata roba mai kyau, a rika tsiyayan wannan kofi da aka yi amfani da shi, ɗaya da safe ɗaya da daddare, haka washe gari idan kana da iyali ku yi tare da su, ta sha ɗaya da safe ta sha ɗaya da safe, ka sha ɗaya da dare ta sha ɗaya da dare. Haka za a rika yi. In wannan haɗi ya ƙare a sake dafa wani har sai an kai tsawon sati 3. Sannan wannan abubuwa da aka tafasa da farko, in aka yi da huwa ɗaya da su kar a zubar, a ajiye, sai an yi da huwa da su kamar guda 3 sai a zubar da su a nemi wani. Amma yanda na gaya muku insha Allah duk tsananin sanyi na mara in aka yi amfani da wannan ana rabuwa da shi bi iznillahi ta'ala. Sannan akwai maganin sanyi sadidan da muke ba da haɗaɗɗe ta ɓangaren mu, idan mutum yana bukata zai iya kiran mu ta nambar waya ko ya turo mana sako ta WhatsApp ko kuma ya ajiye mana bukatarsa ta akwatin aje sakonni. Sannan yan uwa in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi kokari su danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin mu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko gyara zai iya tura mana ta WhatsApp ko ya ajiye mana ta akwatin aje sakonni. Sannan kar a manta a rika tura group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala